zaɓin Allah. Ɗakin irin wanda kowa ya saba gani ne a karkara, wato dai mai jinka. Gado ɗaya ne tilo a ɗakin, irin gadon bonan nan na da, sai tabarma karoni guda 2 da shimfiɗa da 'yan kwanoni a ji akan wani tsohon tebur. Suna mai wannan ɗakin tsohuwa Asabe, amma muna kiranta da Dada. A kullum ka shiga ɗakin tana nan zaune tana kaɗi. Duk ranar kasuwa sai an kai mata zaren da ta kaɗa kasuwa. Ina tsammanin Dada bata san wata sana'a ba in ban da kaɗi a duniya. Hakanan ba ta da wani buri a duniya illa ni da ta sa a gaba. Dada kakata ce, ita ce ta haifi mahaifiyata wadda ake kira Goshi. Ina daga kwance a ɗakin mai gidana yau. Na ga wani abin al'ajabi wanda ya sa ni tunanin rayuwata. Suna na Hafsat Iliyasu, amma an fi kirana da Hassu, sunan da Dada ta raɗa min kenan. Usulinmu da muka fito mutanen kusa da ni, ɗaya daga cikin ƙaramar hukumar da ke jihar Katsina. A koda yaushe idan ka je ɗakin Dada za ka same ni ina 'yan karance-karance na irin littattafan su Iliya ɗan mai ƙarfi da labarun da na yanzu. Sai ko littafin da ya kwanta min a birnin rai, san ma na ce na haddace shi, wato Bala da Babiya. Ina son wannan littafi, kusan ma in ce tunanina da burina shine a ce mun sadu da Bala da Babiya kafin na mutu. Duk littafin da na karanta sai in karanta wa Dada. A yau ma daren Lahadi, Dada na kaɗi, ni ko na rankwafa gindin fitilar Dada, wato fitilar nan a ci balbal. Ina ta nazarin wani littafi mai suna Jatau na Kyallo. Sai na ce, don Allah Dada saurara na karanta miki labarin nan. Ta ce, in dai Bala da Babiyanki ne, ni kan ya ishe ni haka nan. Na ce, ai yau ba shi bane, wani sabo ne, saurari ki ji. Na buɗe baki zan yi magana kenan, muka jiyo sallamar Habi. Muka amsa sai ta ce, har suke zo dandalin gaɗa ya cika ya batse, har masu Habu sun zo, shine ma ya turo ni ya ce don Allah na zo na fito da. Na ja tsaki na ce, ke Habi, ni fa na faɗa miki ba na sake fita dandali, karatu na ya fi min alkhairi. Habi ta ce, ke Hassu, amma fa kina gar Habu. Haka ma fa jiya a kasuwa kika rinka fasar da shi don ya yi miki tayin alkaki. Sai na ja tsaki na juya wa Habi baya. A nan ne da ta ajiye mazaranta cikin taskira. Ta ce, ai haka fa, kina wulakanta su Habu. In dai ba karatun zaki aura ba, kuma na gaya miki in zaki saurara su Habu ki saurara, domin komai tsiyarki idan kin cika shekara 13 dole mu aurar da ki. Na zumburo baki na ce, sai a bari sai na yi waɗannan shekara. Na miƙe na jawo gyalena irin wanda muke ɗaure ugu da shi a karkara. Na faɗa ga faɗar Habi, muka doshi dandalin gaɗa. Tun daga bayan dandunmu na tsinka a yi harshen DJ tana bayar da waƙa, sauran 'yan mata suna amsawa. Muna isa na hango ƙungiyar su Habu da abokansa, suna jingine jikin cediya, suna shan kararraki. Muka dalmiya filin gaɗa. A nan ne Habi ta cire waƙa, ta rinƙa yi wa saurayinta kirari, amma da waƙa ta zo kaina sai na ba da amshi da cewa, mai ilimi zan aura, in babu mai ilimi ban aure duniya. 'Yan amshi suka amsa da cewa, a'a mai ilimi muka aura, in ba aure ba ki aure duniya, wai Hassu. A inda Habu suke tsaye sai ya sauri ya jefar da karen da ke hannunsa ya fara muzurai, yayin da abokansa suka shiga yi masa dariyar mugunta. Har abokinsa Rabi'u ya ce, kai don Allah Habu ba ka kyale Hassu? Me ma yake burge ka ne jikin Hassu wanda sauran 'yan mata ba su da shi? Shin wai kai duk kyallin goshin Dije da hasken fatar ta bai burge ka ne? Mun nuna ma Dije ce ta dace da kai, amma ka kafe wajen Hassu mai shegen girma tsiya. Ga ta 'yar firit, ita ba wata kyakkyawa ba, balle mu ce kyanta ke burge ka. Habu ya shafa busassan leɓensa da harshensa, wai ko ya ji sanyi, sannan ya waiwaye Rabi'u ya ce, ka yi wa Hassu mummunan fahimta, domin ba ta da girman kai, sai ko in ce kunya da kamun kai, wanda ba duk 'yan matan karkarar nan ke da shi ba. Ire ya tsaki ya ce, to ka dai ji abin da take cewa, ba ta son kowa sai mai ilimi, kai kana da shi ko? Rabi'u ya ce, don Allah kyale shi, ga ta nan
mun ga yadda zai aure waccan mai girman kan tsiyar. Ni in zo mu je wajen mutanenmu, kada Habu ya ɓata mana lokaci wajen Hassin da bata da tabbas. Bayan dandali ya fara rame-rame, babu 'yan mata sai ɗaiɗai kowace ta amsa kiran saurayinta. Ni ma na doshi bayan dandin gidanmu inda Habu ya lafe ya turo a yi kirana. A gaskiya kwata-kwata duk faɗin ƙauyenmu kusa da ban ga wanda ya dace da Balan Babiya ba. Ni ko na ƙwallafa raina ina namiji mai sauƙin kai da ilimi kamar bara, wanda za mu haɗa kai da shi mu dinga sarrafa rayuwar mutum. Domin ni a ganina ina son na yi ilimi ya zamanto wanda zan aura mai ilimi ne, in kada ya takura min akan bincike na. Wato ina son san menene ya kashe mahaifiyata, domin mahaifiyata Malam Iliyasu rikita ainin da jin dalilin mutuwar innata, wanda har bai so a ce na kusan isa aure don tsoron faruwar abin da ya faru ga innata kada ni ma ya faru gare ni. Amma ita dada babu abin da take so irin ta ga na yi aure na haifa mata 'ya'ya burjik. Habu ya nisa ya ce, na tsinkayi saƙonki daga dandali Hassu, ko da yake na saba jin wannan ra'ayin naki a kullum, sai dai abin dubawa a nan shine mene zai hana in mun yi aure ki koya min irin iliminki. Nan da nan na harare shi na ce, can ina nake da wani ilimin a zo a gani da har zan koyar da kai, kuma ma ai shi ilimi ba a girma da neman sa. Me zai hana ka shiga makarantar yaƙi da jahilci na zauren mai anguwa, daga nan ka ci gaba har birnin don ci gaba da ilimi, kuma ga ta matasa da magidanta ita ma ya cancanta a ce ka shiga, amma kun ƙi. Sai ku kafa dandali gindin wani bishiya da dakalin mutane ana hirar jama'a. Yayi murmushi ya ce, duk na ji ra'ayinki Hassu, amma dai kin san ni manomi ne, jarumin da zan iya noma abin da zan iya ciyar da ɗimbin jama'a. Ta ce, haka ne, amma ko ka san idan kana da ilimi sai ka yi nomar da za ka iya ciyar da dukkan jama'ar garin nan? Ya yi wata irin muguwar dariya ya ce, haba Hassu, daga na iya karatu da rubutu sai noma mai yawa, zancen shafa labari shuni miki. Na ce wallahi da gaske nake, domin za a karanta dabaru kala-kala da ganin hanyoyi daban-daban na kowace irin sana'a, ba wai sai noma kawai ba. Ya ƙara gyara tsayuwa ya ce, ni dai ki amince mu yi aure, na koyi komai kike so a lokacin. To jama'a, a nan za mu dasa aya a yau. Ku biyo mu a next post domin jin ci gaban littafin. Na gode. Zaɓin Allah.